Assalamu alaikum jama'a. Na rantsa da Allah ku kama girman Iran, ku yi respecting kasar Iran. Iran ta gagar Amurka, ta gagar Isra'ila. Ya kai inda shugaban kasar Amurka yake yin kira ga kungiyar NATO cewa dan Allah su zo su kama musu domin su kai Iran kasa. Saboda ya ce musu idan har ba su kama musu ba, Iran tana representing in danger ga dukkanin kasashen NATO. Kamar yadda aka rubuta shi anan. L'OTAN continue d'envoyer des porte-avions dans la zone de conflit avec l'Iran. La Grande-Bretagne se prépare à envoyer le porte-avions R09 Prince of Wales au Moyen-Orient, selon Sky News. Les États-Unis ont l'intention d'envoyer le porte-avions George Bush dans la zone de conflit au Moyen-Orient, rapport la chaîne de télévision Fox News. Wato, kasar Amurka tana kira ga kungiyar NATO cewa ta zo ta kawo musu, shi yasa Grande-Bretagne tana kokarin tura babban jirginta na yaki a cikin kasashen Larabawa. Sannan kuma bayan waɗannan jiragen, manya-manyan jiragen Abraham Lincoln da kuma sauransu waɗanda Amurka ta turo, yanzu Amurka tana so ta turo wani jirgi. Deja mun samu labarin cewa Abraham Lincoln kasar Iran ta kai shi kasa, ta tarwatsa shi. Babban jirgi wanda Amurka take ji da shi, wanda yake ɗaukan mutum wajen mutum 1000, aka ce billahi zaka ce Iran ta gama da shi. Iran ta gama da wannan jirgin, babu shi. Amma daga baya zan kawo muku bidiyo ka, za ku ga bidiyo da kanku. Za ku ga bidiyo da kanku da hotuna. Allah ya taimaka kasar Iran. Allah ubangiji dai ya kama mu kasar Iran, sannan kuma Allah ya daga addinin musulunci a sama akan kowane wani addini da ke cikin doron duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, matsala tana shirin bullowa tsakanin kasar Amerika da kuma kasar Rasha, inda shugaban kasar Amerika Donald Trump ya tura babban wannan mataimakin nashi ya je kasar Rasha, inda ya nema ga hukumomin kasar Rasha da kuma shugaban kasar Rasha cewa ya daina yin fartajen bayanan sirri ga kasar Iran tana tarwatsa musu kaya, kamar yadda aka rubuta shi nan. Steve Witkoff, envoyé spécial américain, j'ai transmis un message à la Russie pour qu'elle cesse de partager des renseignements avec l'Iran. Wato shugaban kasar Amurka yana kira ga shugaban kasar Rasha wato Vladimir Putin cewa dan Allah ya daina raba bayanan sirri da kasar Iran. Oh, abin babu daɗi kenan. A lokacin da Amurka take raba bayanan sirrinta da kasar Ukraine, ana tarwata kasar Rasha, ana kai mu kasar Rasha hare-hare. Me yasa kasar Rasha bata ce ma Amurka ta daina ba? A yau ta dawo akan ku, ashe babu daɗi ba. Kai, na rantsa da Allah, waɗansu kasashe wasu mutane jahilai ne. Idan Allah ya ba su karfi sai su duba cewa su ne Allah. To za mu gani ko menene kasar Rasha za ta maida a matsayin martani. Muna jiran mu gani. Idan har kasar Rasha tace ta daina ba da bayanan sirri ga kasar Iran, to na rantsa da Allah wannan ya nuna cewa a karara a idon duniya cewa kasar Rasha tana tsoron kasar Amerika ne. Amma mun san cewa Vladimir Putin ba zai ɗauki wannan magana ma ta kunne shi. Kila ma Vladimir Putin ba zai ma ga wannan mutum ba, kila ma zai turo wani mutum ne wanda zai zo ya ga wannan mutum ne, saboda na san cewa kasar Rasha ba za ta saurari wannan tatsuniyar ba. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace.